Allah ya taimaka mana. A takaice dai sihiri haramun ne kuma yana cikin manya-manyan kaba'iran da za su haramta mu mutum samun rahama Allah. Wa akadar riba da cin riba shine yin ƙari cikin ciniki. To mu dai yanzu kin bata rancen 6,000 idan wata yi ta kawo miki 10,000. Haka ne ko ba haka ba? Wai idanun mutane ake son a yi mawayo amma kusan ba a yi ma Allah wayo. Jama'a muna ganewa? Ko kuma a batta ƙarshen watan ya yi kawo 10,000 nan ta turmi. Ta yi kwala-kwala, ta yi daga-daga ko a fara ‘yan ɓuya ma. Daga ƙarshe aka samu wata shi yanzu na san dai baki da kuɗin biya ne. Haka ne ban da kuɗin biya. To ba shi wata na gaba sai ki ba da maimakon 10,000 sai ki ba da 15,000, 12, 11, ke ko 100 ta ƙara don saboda za ta ƙara mata wata har yanzu riba ce. Jama'a mun gane? Kabira ce. Ita ma Allah subhanahu wa ta'ala ya aje ta